Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahma mai jin ƙai. Mata maza, kashi na 9. Yar dariya Fadila ce tana mai faɗin. Ko me zaki yi fa sai na sha bakin nan? Dan na daɗe ina sha'awar shi amma kuma ban samu dama ba. Ta kai magana ta rasa bakin ta waje guda. Ta fara tsotsan bakin Afnan tamkar ta samu sweet. Afnan bugarin kwatar kanta take amma ta kasa. Kasancewar nesa ba kusa Fadilan ta girme ta. Haka yasa ta kasa kwatar kanta. Tana cikin haka Fadila ce nasarar cire maballan da ke cikin rigar Afnan wacce marigayi Arif ya saka mata. Sai ga 'yan matasan nononta sun bayyana, 'yan madaidaitu su masu kyau da kuma daɗin kallo. Wow, abinda Fadila ta faɗa kenan. Tana mai ɗauke da matukar mamaki gani yadda kirjin Afnan ɗin ya saurin girma haka. Bakin ta ɗora a kansa, ta fara suna mai ja a hankali. Cikin natsuwa ta sa harshenta ta fara yawo a saman su. Nan da nan Afnan ta fara wani nishi, tana mai jan numfashi da kyar. Kan haka yasa Fadila ƙara ƙaimi, tana mai zuƙurun nan kamar za ta zuƙo ruwan da ke ciki. Afnan kuwa sai faman ja take kaɗan. Mintuna kaɗan sai ka ta yi wani irin ƙara, alamar tana jin zafi yadda Fadilan take ja mata nonon nata. Nan dai Fadila ta yi kusan minti 20 kafin da bisani ta cire bakinta daga ciki, ta sa harshenta a saman kirjin nata, daga bisani ta gangaro har isuwa marata. Nan da nan Afnan ta gigice ta kuma fita daga cikin hayacinta. Gana haka ne yasa Fadila ta cire mata fannin da ke cikinta. Sai kafin nan ta bayyana labceciya kamar ba a cikinta take ba. Harshe Fadila ta zaro ta fara lashewa kamar wata tsohuwar maiya. Kafin da bisan ta kai don ƙaga bananar, ta fara murza a hankali. Tana mai lashewa a hankali. Wata masifafa ƙara Afnan ta saki sakamakon yadda Fadila ta murza mata inda aka liƙa mata bandeji. Azaba ce ta ishe ta, haka yasa Afnan ta fara kururuwa tana mai faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masifati. Dan Allah, dan girman Allah ki taimaka ki kyale ni. Zan mutu. Wayyo yaya na Arif. Dan Allah ka kawo min agaji, ka taimake ni, na shiga uku wallahi za ta kai shi. Kuka take kamar ranta zai fita, amma ina, Fadila ba ta ita take ba, sai fama marsa mata bananar take, tana mai saka a baki tana mai lashewa. Kafin da Yusan ta fara surutai, marasa kan gado tana mai faɗin. So beautiful baby, wash, oh you sweet, zan mutu baby dan daɗi, daɗinki yayi yawa. Haka take fama surutai, marasa daɗin ji da kuma sauraro. Idan dai Afnan dan tana kuka murya tana fita, har sai da murya ta sashe, banda hawaye da kuma wutsin bakin da babu abin da kake gani. Fadila kuwa gyara kwanciyar Afnan dai, sannan ta hau saman kanta ta fara sukuwa. Bayan ta daidaita bananar a saman hedikwata ɗinta, ta fara jijjigawa tana mai sassaka a cikinta. Sai wani nishi take. Kana takaice muku, sai da Fadila ta fidda ruwa ya kai sau 3, sannan ta sauka daga saman Afnan. Ita kuwa Afnan a wannan lokaci ba ma ta san a wace duniya take ba, domin ta riga ta galabaita har ta kai ga cewa ba ta iya motsa ko da ɗan yatsanta. Saudiya, masarautar Manami. Sarauniya Zakiya ce kushin gide a saman wani kilisa da ke a falo. Falon yana ɗauke da kayan alatu da kuma na alfarma, haɗe da kayan more rayuwa irin na gidan sarauta. Masarautar Manami masarauta ce wadda aka gina ta bisa tafarkin gaskiya da kuma amana. Masarautar da ta yi fice a fannin taimako, jin kan talakawa. Masarautar da babu kamata a faɗin Manami. Tun da Yarima Aryan ya sako kafar shi a bakin falon, da na kamshin turaren shi ya karare ilahirin falon, wanda har ya kai ga hancin Zakiya. Limshe ido ta yi, ta rafar da wata iska daga cikin bakinta, tana mai faɗin. Kwarzon Manami ya ƙara so, ta yi magana cikin sassanya murya. Barori ne hadimai, har ma da jakadu na gidan suke ta faman kai gaisuwa ga Yarima Aryan, wanda ban ta daga musu kai babu abin da yake, ma'ana dai ya amsa gaisuwar tashi. Ba tare ya ce komai ba, haka yake ta wuce su yana mai daddaga musu kai. Haka har ya karaso tsakiyar falon,
daidai inda sarauniya Zakiya take zaune. Ba ta da ya kalli ta take ba, kai tsaye na wani nufo ta kofa wadda za ta shi zuwa bedroom ɗinsa. Zuciyar Zakiya ce ta buga da ƙarfin gaske, na haka a fusace ta tashi tana mai faɗin, ni za ka wulakanta a gaban bayi da bururi? Ganin bai mata magana ba ya wuce ne ya sa ta miƙewa ta rabin shi ɗakin shi. Motsin kofar da ya ji an yi ne ya sa shi ɗagowa don ganin wane ne zai shigo mashi ɗakin. Karaɓe idanun shi suka sauka akan na Zakiya wacce take sanye cikin riga alkyabba sai faman ciccika cikinta take. Bai ce mata komai ba sai mayar da kanshi da ya yi limshi, sannan ya ci gaba da abin da yake yi, wato neman lambar Arif. Tsaki ya ja yana mai fuzar da iska daga cikin bakin shi kafin daga bisani ya wurgi da wayar da ke hannun shi yana mai faɗin, oh my god, yanzu ina zan samu wannan kayan, ya faɗa a ɗan zafafe cikin alamar takaici da kuma bakin ciki. Kafin daga bisani ya mai da kanshi ya kwanta a saman gadon. Zakiya kuwa wadda ta daskare a wajen, kwalla ce ta cika mata ido, da haka ta fara magana, yaya wai baka gani ba ne? Ba zai mata ba tare da ya ce da ita komai ba. Yaya magana fa nake, amma kai mun shiru? Da ƙara maganar wata uwar harara ya watsa mata, wadda sai da yan hanjin cikin ta suka kaɗa saboda abar tsorata da kuma firgici da wannan kallon da ya mata. Wucewa ta daga cikin ɗakin da gudu tana mai rigar kuka, kai tsaye wani ɗaki ta nufa. Tana zuwa ta tarar da wata kyakkyawar dattijuwa a zaune a saman kujera, idanunta manne da medical glass, yayin da hannunta yake rike da alkur'ani mai girma tana karatu. Ko sallama ba ta yi ba, haka ta fada a ɗakin. Kai tsaye ta fada cinyar matar tare da fashewa da wani marayan kuka. Cikin matsanancin tashin hankali, matar ta ƙarasa aya, sannan ta rufe alkur'ani mai girma ta aje shi gefenta, sannan ta fara magana. Lafiya kuwa Zakiya? Me ya faru da ke kike wannan kuka haka? Ko dai ke da mutumin naki ne? Momi wallahi baya so na. Wallahi Momi ba zai taɓa sauya halayen shi ba ya Aryan. Wallahi Momi baya so na. Da ƙarar shi magana tare ka sake fashewa da wani marayan kukan. Baya son ki kuma kamar ya. Shi da bakin shi ne ya faɗa miki cewa baya son ki. Momi ko da a ce bai buɗe bakin shi ya furta ba, to ga dukkan alamu sun nuna cewa baya so na. Ya Aryan akwai wacce yake so, domin a gabana na ga ya kira ta, da ta ki ɗauka shi ta ya wurgi da wayar, yanzu haka ma wayar tana cikin ɗakin, kuma ya kwanta yana tunaninta. Ni kuma ya banza da ni a tsakar ɗakin ɗashi. Wata kuma, tunanin dai kike ko a kin ga alama. Shi son ɗin ne? Da kanshi? Kai, anya wannan abin sai yiwu kuwa? Haka dai Momi take ta faman maganganu ita kaɗai. Allah Momi da gaske nake, kuma kin san ai ba zan mun share ba ko? To shikenan, ba za share hawayenki, sannan ki rubuta ki aje. Aryan mijinki ne na har abada. Ko ma wace ce wanda yake so din, bai isa ya kawo ta cikin masarautar nan ba. Dole sai ya fara aurarki. Da haka ina so ki kwantar da hankalinki. Ke ce sarakata, matar son ina insha Allah. Ba zan share hawayenki Zakiya. Share hawayen nata tai, sannan ta ce, Allah Momi, da a ce zanga yarinyar nan da yake so ko, da sai na sa an caccanza mata kamar ni, yadda shi kanshi ma ba zai taɓa gane ta ba. Me tafi ni? Kyau? Ko nasaba? Mulki? Idan mulki ne, muna da mulkin da ya fi na kowane mulki. Ina tunanin ma yarinyar fa ba 'yar kowa ba ce, kila ma 'yar talakawa ce, 'yar wahala da ita. Ke dai na ce ki daina daman kanki, sannan ki haƙuri ki kwantar da hankalinki. Yanzu abin da nake so da ke shi ne, zauna a nan ki jira ni, yanzu nan zan dawo. To shi kenan Momi, ina za ki amma? Ke dai kawai ba na ce ki zauna a nan ki jira ni ba? Daga haka Momi ta fice daga cikin ɗakin. Kai tsaye sashen Aryan ta nufa, wanda ya sha ado da kayan alatu da kuma kayan more rayuwa. Tana shiga kamar yadda Zakiyan ta faɗa mata, haka kuwa aka yi, domin ta ga wayar shi ya sha a tsakar ɗakin nashi. Kallon wayar sai ta cika kai, sannan ta ƙarasa bakin gadon nashi na mai faɗin, a lallai abinda Zakiya ta faɗa gaskiya ne, ba ta yi ƙarya ba. To idan ma za ka daina tunani ka daina tunani, domin mu nan masarautar mun riga mun fitar maka da mata, ba kowa bace kuma face Zakiya. Da haka ya kamata ka kiyaye, ka kuma san abin da kake ciki. Shiru ya mata, ta zuba mata idanu cike da madaukakin mamaki.
sai daga bisani kuma ya cire ta. Momi, wace miki haka? Ita Zakiyan ce da kanta ta ce ina soyayya da wata? Haka ta faɗa mu, kuma na san tsab za ka iya aikata haka. Na san halinka fiye da yadda kake tunani. Son, ka kiyaye fushinmu, wallahi tun da wuri ka sauya takunka, don mun riga da mun maka mata. Ba wata bace kuma face Zakiya, da haka ina gargaɗarka kuma ina ja maka kunne. Wani murmushin takaici yayi, tare sake kallanta a karo na biyu sannan ya fara magana. Ni a rayuwata, samson ba na son macen da take sona, kuma ba na son yarinyar da za a dinga tursasa ni akan sai na aure ta. Akan me za a ce sai na aure yarinya bayan ina da right da zan aure wacce nake so, tunda ai ba a zamanin jahiliya muke ba. Tunda nake ban taba son Zakiya ba, ko ba zan so ta ba har abada. Da haka babu wanda ya isa mun dole a cikin gidan nan. Kawai dan an samu ma na dawo, wallahi kiran mahaifiyata ne kawai ya sa na dawo. Amma banda haka, ku ba ku isa ku sa na dawo ba tare da na shirya ba. Ita da mai martaba kadai suke da right da ikon da za su kira na dawo, ma ba dai ku ba. Ku har kuna tunanin saboda ku ne na dawo, ko saboda na aure yarku na dawo? To wallahi ba haka bane. Amma kuna tunanin haka, to kuma da wannan tunanin. Ya kare shi magana mai tamke fuska. Fashewa Momi ta da kuka tana mai faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Aryan ni kake faɗa haka? Kawai saboda ba ni bace na haife ka? Shikenan, zan je na faɗa ma ita uwar taka, sai na ji daga gare ta ita ce take koya maka rashin kunya. Shut up! Ya katse ta da sauri, ta daka mata wata razanar tsawa, wacce sai da ta firgita sannan ya fara magana. Kul, idan kika yi maganar, idan zaki yi maganar ki, kar ki kuskure ki saka mahaifiyata a ciki. Ki ta iya daga ni sai ke kurum. Daga haka ya juya tare da farzar ruwa isa daga cikin bakin shi, sannan ya kwanta ba tare da sake kallon ta ba. Ita ko Momi a zaba ta fice daga cikin ɗakin, ko tsaya rufe mishi kofa ba ta ba. Kai tsaye bata shiga faɗinta ba, sai ta wuce wani fat da yake fuskantar faɗinta. Shiga ta yi a fusace ko sallama babu. Tana zuwa ta tarar da mahaifiyar Aryan a saman sallaya tana nafila. Ba tare da tunanin sallah take ba, kawai ta tsaya ƙerare a gabanta, sai faman surfa bala'i take. Ta yadda take shiga ba ta nan take fita ba, tana mai faɗa. Yaya, gurinki na zo. So nake na ji idan ke ce yake daurewa Aryan gindi, yake yin abin da yake so a cikin masarautar nan. Wai har ni yaron nan zai kalli tsabar ido na yayi wa rashin kunya? Ko dan ba ni bace na haife shi? Wallahi ki ja mashi kunni. Akan lalle ya fita daga cikin idan masarautar nan. Akan shi aka fara? Koko ya fi kowa ne da za mu bashi umarni ya kibi. Shiru ya yaba batai, wadda ke durƙushe tana gabatar da sallah. Samson bata saurare ta ba, haka ta ci gaba da yin sallar ta, har sai da ta yi sallama, sannan ta shafa addu'a. Da kunna ta juyo ta kalli Momi tana mai faɗin, ina jinki, faɗa abin da kike so ki faɗa. Kina ji na fa kika ce. To duk abin da nace kenan baki ji ni ba? Ke ma rainin wayan da ake min da wulakanci? Lokacin baki ka sallah nake ba. To amma ai kunne yake ji ba ciki ba. Wallahi bari ki ji in faɗa miki. Ki ja danki kunne. Na dai faɗa miki. Abin da ya baba ta ce kenan. Sannan ta saki wani ƙayataccen murmushi irin nasu na manya. Sannan ta fara magana. Ai na tunanin ba abin da zan iya cewa akai. Idan har kin yarda cewa ni na isa da Aryan, zan iya mishi magana ya ji. To bai kamata a ce ki zo kaina kina min rashin kunya irin haka ba. Muddin kuma kina son Aryan ya ga girman ki, ya dinga jin magana ki, to dole ne ki bani girmana. Kuma ni akan batun auren Zakiya da shi, na yi iya bakin kokari na, Allah ya gani. Da haka ba zan mashi dole ba. Ku bar shi aure wacce yake so, wacce yake ganin ta fi dacewa da shi. Ilai, na yarda ke ce kike goya mishi baya. Shi yasa yake rashin mutunci a cikin masarautar nan. To wallahi ba za a bar shi aure wacce yake so din ba. Zakiya muka zaba mishi, da haka ita dole zai aura. Okay? Ga kinan gashi na ai. Kin san waye Aryan din? Ba karamin yaro bane. Sannan ko ba akan aure ba. Shi din da ke gani ba a mashi dole. Yakan yi abin da ya ga ya dace. Ba ruwan shi da abin da mutane suke so. Da haka idan kuka ci gaba da takura mishi,
ko da ke gani a ya dawo to wallahi sai ya tattara ya nashi ya bar ƙasar nan ya tafi ma inda ba mu san inda yake ba. Tsaki momi ta ja sannan ta fice daga cikin ɗakin dan tana gani idan ta biya wa ɗan da kuma uwar to za su iya sa mata ciwon zuciya a banza. Da haka ta fice cikin ɗakin ba tare ta sake tanka mata ba. A bangaren Aryan kuwa tsaye da ne shi yayi cike da tunanin hanyar da zai samu Arif. Ta ya kenan? Gaskiya ya kamata da yadda za a iya fara nemo hanyar da zai nemo waɗannan mutanen. Wata zuciyar kuma tana mace to amma suna raye koko sun mutu. Na ji fa kamar hatsari suka yi, wato accident. Yana tsakar da wannan tunani ya saka wancan ya warware wancan. Can ya ji an turo kofar tare da shigowa. Dago ido ya ga yaya babba ce ta shigo. Da haka da sauri cikin nutsuwa kuma ya sako daga saman gadon nashi. Durƙusa har ƙasa yana mai faɗin barka da shigowar mahaifiyata. Da fatan na same ku lafiya. Lafiya kalau alhamdulillah. Ya hanya tun da zana ji shigowarka. Na ga baka zo ka gaishe ni ba shine nace ni bari na zo na gaishe ka. I'm sorry Ami. Wallahi yanzu nake kokarin shigowa. Yar dariya ta yi irin tasu ta manya sannan ta ce har ma ka shigo ai. Yaron kirki. Na ce wai me haɗa ka da maminka? Yau na ji ku a rana. Ya kwafa sannan ya so saka yana mai magana a cikin zuciyar shi. Lallai ma matan nan. Wato zuwa ta haɗa na mahaifiyata kenan. A fili kuma ya ce da ita Ami ba komai fa. Kawai dai akan abin da su suke so ne. Ni ko ba shi nake so ba. Kuma kin san ke ma ai fa da za a na zauna da wacce ba na so. Haka ne. Kai gaskiya. Amma ita wadda kake so din yar gidan wace ce a garin nan? Koko na ce yar wace masarauta ce? No Ami, ni fara yanzu ban samu wacce nake so ba tukunna. Ina nan dai ina dalibi. Dan Allah ke ma ki ci gaba da tayan da na san kina yi. Okay? Amma dai ai ka san ba za a barka kai ta zama haka ba ko? Ya ka ne Ami. Amma dan Allah ki nema min alfararin mai martaba. A ƙara bani lokaci. Ina buƙatar a bani aƙalla sati 5 na gani ko Allah zai sa na dace. In shikenan. Zan gwada na gani ko Allah zai sa ya amince. Amma dan Allah ka yi kokari ka samu matar da zaka aura nan da lokacin da ka dauka. Dama ana ta cewa ni ne da hannuna a ciki kin wannan auren naka. Bayan kuma babu ruwana. Idan baka samu ba har lokacin da ka dauka yi ko ma me aka yi maka to kaga babu ruwana. Sannan ni da kaina zan baka damar ka aure Zakiya. Kai a'a Ami. Insha Allah ma zan samu kafin lokacin. Na gode sosai mahaifiyata, a ba alfahari na. Ya faɗa, tare koma kan gado ya kwanta, game da lumshe ido. Ita kuwa yaya babba, kai tsaye ficewa ta daga cikin ɗakin. Kogi, lakwaja. Tunda Fadila ta tashi daga kan Afnan, ta baje a gefe sai faman mai da numfashi take. Kanar ruwan da yake fita daga cikin bananar Afnan ne, ya sa ta koma kanta ta fara lashewa. Tana mai faɗin, wayyo daɗi, kai. Gaskiya Afnan ba dai ruwan daɗi ba. Ni wallahi sai yanzu ma na ji daɗin da na hana aikata wannan aikin. Hakika ban yi gaggawar kashe Arif ba. Wayyo daɗi kai. Afnan ke din tabu daban ce domin kin fi maza da yawa. Tana kaiwa nan ta zauna a gefe. Tana mai faman surutai marasa amfani. Daga tancan juwayar ta tana ruri. Miƙa hannu ta ɗauko tana mai kallonta don ganin waye ke kiran. Ce kanwata take kiranta. Wani tsaki Fadila ce tana mai faɗin. Amma wannan yarinyar an yi uwar naci, jaraba, masifa. Ta ƙara shi magana tana mai ɗagawar tana mai faɗin. Lafiya? Ta yi magana ba tare ta yi sallama ba. Daga can ɓangaren zai ta fara magana. Lafiya lau anti. Kawai dama akan maganar zuwa asibitin nan ne. Na duba Afnan da kuma gidan gaisuwa na ya Arif. Kin san ban je ba. Kuma kin ce na jira ki yau din nan zaki kira ni. Za mu je tare. To na kai kwana 2 baki dawo ba. To ni dan Allah ki min kwatancen asibitin sai na je. Ke Afnan din kan uwarki ce? To ba za ki je ba. Idan ma kin je to an sallame ta daga asibitin. Ba ta asibitin. Ni ma ai na je ban same su ba. To ina kuma ta je? Na fa je gidansa an ce ba ta nan. Kuma ba ta dawo gida ba. To kin ga ko? Sai ki haƙura. Idan ke ba mai ya bace bala ɗaya sha kawai. Haka ne. Amma na san Afnan ba ta da inda za ta je.
daga gidansu sai kuma gidan nan namu. To amma ke an ina kika je ne? Kwana biyu na gaba kya kwana gida. Ina inda uwarki ta aike ni. Tsaki ta ja, sannan ta katsewa tare da kifa wayar a ƙasa. Kai, a sauraro. Hakika wannan Fadilar shaidaniya ce. Dan kamar yadda na ji Kamal ya faɗa oga, to da alama ta fi shi hatsabibanci. To haka ne ma, Allah ya ba mu ‘ya'ya masu albarka. Allah Ubangiji ya kare mana yara, ya kuma sa mu wanye lafiya. A yi haƙuri mu dakata a nan duba da halin lokaci. Sai a tara a shirin na gabatin za ta kai a cikin wannan labar da muke kawo muku na mata maza. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku a wannan channel tamu ta Hausa Nobel TV nake cewa. Idan wannan ne farkon zan kawo wannan channel tamu to ku danna mun subscribe sannan ku ta mun alamu kamar sanarwa. Da na dinga sata ku da zamun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku yi mana share na wannan bidiyon ga abokan ku da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ƙorafi ko ba comment littafin da muke kawo muku. A huta lafiya.